ku shirya al'umma. Wani sabon kafce lokacin mu ne. Mai laya ya kiyayi mai zamani. Salon iya yaki, birgewa, nagarta, jajircewa, sannan ga ƙwazon iya yaki. Wannan abu sai wanda ya gani. Ƙwararren mayaƙi, masu burbuɗi, mahaziki, macaskali, mabasheki. Ga salon iya yaƙi sai mafaɗacin soja. Ba da jimawa ba daga Marhaba Record 2024.